awara ba? To na ji awara me ya faru da awara? To bari in kai ka abin gida. Ai abin ne abin dariya. Nake gaya ma aka yi tuka-tuka aka yi tartar. Muka ga turniki ya tashi. Ga ya ike da suna hayaki a ko'ina. A tiran awara ko a gindin murhu mai soya awara. Kada ka ta mana. Ina jin ka. Wallahi tunani na da na ɗauka can ya ike da suna Isra'ila sai ta jefo ma Najeriya ba. Wallahi na ɗauka rigimar ce ta taho na. Tsakanin zirin Gaza da Najeriya ai akwai tazara mai tsawo. Nake ga kasashe ne za a tsallake kafin a zo Najeriya. To baka san me ifaru. Me ya faru? Wai da muka je muka tambaya sai muka ga nake ga amma. Samari masu wanda in ka gani zaka dauka suna da hankali. Kati masu ji da masu jini a jika. Wai rigima suke akan awara. La ilaha illallah. Amen. Awara. Akan awara.